Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In uwa barkanmu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyo namu. A yau insha Allah bidiyon namu yana da matuƙar muhimmanci, yana na tabbata kowa a cikin ku yana buƙatar irin wannan bidiyon. Saboda wannan bidiyon zan muku bayani ne akan wani application mai matuƙar muhimmanci wanda na tabbata kowa a cikin ku yana buƙatar sa. Abin da yasa dai na ce wannan application in kowa yana buƙatar sa shine saboda zaka sometimes mutum ya goge wasu abubuwa daga cikin wayarsa ba wai dan yana so ba, ko dan saboda maybe storage in wayansa ya cika ko kuma yana son ya bada space amma dai ba wai dan yana son ya goge ba, ko kuma wataƙila ma kana son ka goge din amma yanzu kai la'akari kana son ka da wannan abin da ka goge din. Ta yiwu hoto ne ko kuma video ne ko kuma wasu files ne haka masu muhimmanci a gare ka. So dai wannan application in Allah da zai taimaka maka ne wajen dawo da duk wannan files din ko kuma hotuna ko kuma videos da ka taɓa gogewa tun da ka fara sa su a wayan, ko da sun kai shekara nawa ne a baya. To yanzu kafin mu shiga cikin wannan bidiyon dole ka danna mana like a wannan bidiyon, sannan ka danna subscribe da alamar ƙara domin suna ƙara mana ƙarfin gwiwan kawo muku videos masu amfani irin wannan. To kamar da kuke gani yanzu mutum da ya buɗe wayansa kamar haka, abin da zai fara yi shine zai zo ya shiga a Play Store ɗinsa inda zai downloading application ɗin nan kenan. So kamar da kuke gani yanzu da na shiga, kun ga wannan application shine mutum zai downloading. Mutum zai je ya searching ULT data. Shine zai fito maka wannan application na farko shine zamu downloading. Za ku gan shi da wato ainihin green icon, sai ka zo ka danna install a nan gurin. So yanzu ya dan dauka yan sakanni haka ko kuma wasu mintunan ma idan wato karfin network ɗinka ba shi da kyau. So amma yanzu zamu bashi yan sakanni dai domin ya gama downloading wannan application din. To kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ya gama downloading wannan application din sannan ya yi installing din shi ma. So da ya gama installing din abinda zaka zo sai ka danna open a nan gurin. So da ka danna open haka application zai bude maka ma haka, sannan ya ce kai allowing access to photos ɗinka da kuma media ɗinka gaba ɗaya, sai ka danna always allow haka a nan gurin. Sannan nan ya zo ya ce maka zaka iya karanta haka, na ce in order to provide with like better service haka, so zaka danna agree ne a nan gurin haka. So yanzu ka danna agree zai shiga da kai cikin wannan application ɗin. To yanzu kamar yadda kuke gani wannan shine fuskan application ɗin kamar haka. Idan photos kake son ka da su zaka danna nan gurin ne, in kuma videos ne zaka danna nan, in kuma wasu audios ne haka zaka danna nan gurin, in kuma wasu documents ne haka masu amfani shi ma zaka danna nan gurin. Yanzu in ina son da gaba ɗaya hotunan da na goge tun da na sai wayan nan, so zan danna nan gurin ne kamar photos haka. Ka gani zai dinga dawowa a hankula, yana min scanning yana scanning duk zai dinga wannan scanning din dan ya dawo da hotunan da tun asalin da aka fara sa su a cikin wannan wayar. So yanzu haka zan dan bashi yan sakanni domin ya gama scanning din saboda baya daukan time sosai. So kamar da kuke gashi nan ya sa min scan complete, ya dawo min da abubuwa 5,886 abubuwan da na goge kenan gaba ɗaya a cikin wayata tun daga lokacin da aka fara ɗora mata abubuwa. So yanzu zan danna OK a nan gurin. Za ku ga duk wayannan da hotuna ne haka da videos haka da na taɓa yi sannan na goge su daga cikin wannan wayar. So kaga duk sun dawo a nan gurin. Yanzu a samu misali ina son in da wannan hoton, so yanzu na danna shi kamar haka, kaga ya buɗe min a haka, zai dinga sa kamar wannan sunan application in kenan haka. So abin da zan yi shine zan zo nan gun saman nan gashi kamar gun save, sai ka danna shi haka, sai ka danna recover one file for free, sai ka danna shi. Kaga yanzu ya samu complete, sai in koma kamar in je ga gallery na domin in ga wannan hoton da na da shi. So kaga yanzu gashi nan a nan gurin screenshot dama a can daga nan na goge shi haka. Kaga da na shiga kaga wannan hoton yanzu shi na da shi daga can gurin, kaga shi yanzu ya fito a nan gurin. So yanzu abin da zan yi in na fita haka na koma application din kamar haka, ina gama da na hotuna, yanzu ina son in koma maybe ina da gaba daya videos ina. So yanzu shi ma zai ta scanning yayi ta scanning, kaga shi har ma yayi complete haka, ya samu video 150 na taba gogewa daga cikin wannan wayar. In ina son ma kamar in shiga can ciki sosai, maybe in na duba haka na ga akwai wani video da na taba sa shi amma ban gan shi ba, yanzu kamar in na danna nan gurin haka baya kenan, sannan za ga an sa deep scan sai in danna shi. Amma kaga yanzu wannan zai dan dau yan sakanni haka, shi ma zai ta scanning haka har sai ya dawo min da hotunan ko idan na rasa wasu, ko da ban ga wasu ba a na farko amma zan gan su yanzu a nan gurin, tunda zai je ne scanning in gaba ɗaya hotuna na tun daga farkon wannan wayar. Kaga yanzu yayi complete, kaga ashe ana farkon bai mun kaman deep scanning din nan ba. So yanzu kun ga dandan da wannan deep scan din yanzu gashi nan ya dawo min da kusan videos har 280 da wani abu da na taba gogewa a cikin wayar nan. Kaga yanzu danna OK haka in na tafi haka duk wayannan videos din duk zan gaggan su. Gasu nan haka duk wayannan videos din na. To yanzu in na tafi haka duk wayannan su ne videos din da na taba gogewa. Haka zan ji yanzu in nemo wani video da nake son na recovery din shi haka baya. Shi ma idan zan yi kaman saving din shi sai in shiga in yi kamar yadda nake saving din na hoto haka.
So yanzu kaga yanzu in nazo na ce kaman zan yi na document haka, yanzu zan da daga baya document ɗina tun daga farkon wannan wayar, kaga yanzu shi ma ya samu 163, amma yanzu na tabbata in nayi wannan deep scan din shi ma na tabbata zai da mun da wa'inda suka fi wa'incan yawa amma ga wa'innan su ma documents ne haka wa'inda na taba goge su haka. So kaga yanzu ko da na goge amma kuma ina buƙatar su baya kira nan zan dawo kenan haka, sannan in zo in nemo, sannan su ma in yi download din su again su koma kan wayata again. Haka zalika idan kaman audios ne haka, za ku ga ana yawan su turo audios, kun ga audios sun kai kusan 2,800 da wani abu da na goge daga WhatsApp ɗina. Kaga yanzu audios ne haka, ga su nan wa'innan wa'azzuka ne ko irin haka abubuwa. Minash shaitanir rajim, bismillah. Kun ji duk wa'innan irin wa'azzuka ne da kuma irin duk wasu dai kaman voice haka da aka taba turo min a WhatsApp ne ko kuma recording ne dai, duk irin wa'innan za ku gansu haka nan gurin. Za ga kawai in ka zo ka shiga za ka ji su ne in wannan ne, sannan ka yi recovery in shi ya koma kan wayarka. So kaga wannan application, sannan a wani ma kaga zaka iya deep scan, tayo ma inda deep scan haka zai iya samun maybe audios din sun fa haka yawa, amma maybe zan yi cancel in shi daga deep scan din nan saboda yana daukan yan sakanni haka sosai. So yanzu kaga in kayo kasa ma gashi har WhatsApp abun da ka taba irin kamar losing daga WhatsApp, kaga duk za ka gansu anan. Gashi wannan videos ne na WhatsApp za ka ganshi, wannan audio ne na WhatsApp, wannan photos ne na WhatsApp, wannan kuma wasu documents ne hakan aka taba turo mashi ta WhatsApp. So kaga wannan application zai taimaka maka kwarai da gaske wajen dawo da duk wasu abubuwa da ka taba rasawa, tayo asaran ka ne, tayo ba asaran ka ba, tayi zabe da wanda dalili ka rasa su. Kaga yanzu zuwan wannan application zai sa ka da duk wayannan abubuwan da ka rasa din. So a wannan shine dai karshen bidiyon mu, da kuma ta ku danna mana like a wannan bidiyon, sannan ku danna subscribe da alamar qararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen na nan gaba. Mun gode sosai.